adana fuska alama ta bayyana ta yi farauci dare da rana domin samun ta amfana mahaɗi ne take fita dangin ƙauna ta samu yanzu dole ta yi murna a san da cewa za ki rike alkawari a zaman tare da so da ƙauna. Na gani ke na fara ambato zuciya na yin karatu hankali a yanzu duk na karkato har ya sa na fara yin sabbatu soyayyar ki na rike kwarai da kima ni ba san sake ba yancin ki na fatu dacin soyayya na yi na gama tun daga ki a gabana. Soyayya ba kabila ta kabi ba soyayya yanayi ba ta duba soyayya ba ta sada zafa ko yaya kake ba za ta giyawa ba in ta so fili san ba ta boyewa ba ta san kuskure ba ko ta yi wasa ba. duk mai suna ba ban iya jure wa furcin ƙauna ba alƙawari na yau ba zan tadawa ba da gaske na rabo ba za na sakewa ba ni na sallamar da raina ba wai ba. Da fassara ta ina son ki larabci oho biki zuci da baki yorubawa su ce